Masu kallon barkamu dawo daga hutun rabin lokaci. Malam kafin je hutun rabin lokaci muna magana akan matakai na ainihin soyayya. Mun kai mataki na ainihin muƙarana, wato kwatantawa. Mace tana kwatanta mijinta da wasu mazaje ko kuma miji ne kwatanta ainihin matan shi da waɗansu mataye. Kuma kace wannan mataki yana da ainihin hatsari. Me hatsarin shi malam? Hatsarin sa shine daga wannan matakin shine mutum zai tafi matakin karshe. Amma bari ba da misali a irin labari da yawanci idan ana maganar su yawan lokaci mutum ya gane da labari. Matakin ta'awud din nan da matakai guda biyu da muka wuce misali matakan lokacin da aka haɗu da waye ina tuna akwai ɗayan babban malamin musulunci Ibrahim Duwaish ina ba da labarin wani da ya auri matarsa sai suka tafi irin wannan kamar honeymoon shaharul asal da suke cewa da turanci misali sai ta zame a wani waje irin kasan takalmi sai ya cefe ta yi ta'adda sannan bince ko baki ji ciwo ba kaza da kaza ya abin nan ɗinta bayan shekara guda sai suka tafi nan wannan wajen sai ta zame sai ke ce mata ba kya gani ne ke makauniya ce saboda ta'awud wato yanayin yadda zaka fahimci cewa abubuwan yadda suke canzawa kuma wato a ɗabi'ance ne abubuwan haka ɗaya daga cikin misalin wato tare suka je da shi da ita sai suka je gidan zu irin gidan namun daji haka sai suka wuce sai suka zo inda birai suke sai ga yadda biri yake da matarsa da yadda suke zaune kusa da juna suna wasa suna waye ce kai na maganar kwatantawa ne ce kai ce yadda a cikin dabbobi ma sun fahimci soyayya sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza mijin yana jin ta bai ce kala ba saboda wannan matakin ta yi sai suka ƙara yin gaba sai suka je wajen zaki ga zaki nan ga zakanya kan zaki zai koma gefe ɗaya ne ya sha kunu yana abin nan ɗinsa matar kuma tana can da ita tana abin nan shi to don Allah yanzu akwai soyayya a nan saboda tana kwatantawa kana kwatanta rayuwar yadda soyayya kamata ya kasance kamar yadda buri sai yi mata dariya suna kwalbar da suke shan abin nan irin kwalba ɗin nan sai ce ban wace kin ga kwalbar da yake nan sai ya ɗau kwalbar sai ya jefu matar burin a matar zaki sai nan tunin zakin ya tsauri ya zo ya doki karfan ya yi kansa kamar zai kashe shi sai da suka dan firgita sai ce mu koma can sai ya karbi kwalbar hannunta sai ya jefi wannan birin sai birin ya hau kan bishiya ya bar matarsa a ƙasa sai ya ce to wannan shine matsalar inda zaki samu kwatantawa yawanci idan ka kwatanta wadakila biri kake kwatantawa da zaki kaga zakin duk da yana gefe tana ganin ta raina wannan ko ba ta sha'awar wannan wadakila wannan ne zaki amma shi ne zai bata kariya. To idan mutum ya zo wannan matakin yana da hatsari duk yayin da mutum ya ji cewa yana zamantakewar aure ya ji wannan abun to yi hankali kan mutum ya taba yadda ya kwatanta kansa da wani kowa rayuwarsa daban kowa yanayinsa daban kowa yanayin abubuwansa daban saboda haka wannan kwatantawar shine zai kai mutum mataki na ƙarshe mataki na 6 shine matakin ficewa. Malam kafin je matakin ficewa shin malam mace da namiji suna tafiya a mataki ɗaya ne ko kuma wani yakan riga wani ya gaba ya wuce wani kusan tare ake yi abinda yasa yake zamantowa kusan tare saboda a lokacin da ya zamanto kake wannan matakin lokacin da kake wannan matakin sai ya zamanto ita ma tana ganin irin waɗannan abubuwan a kanka zagwanyewar lalacewar waɗannan abubuwan sai ya zamanto sun faru akan wannan to sai zaman to kuna tafiya ne mataki guda to matakin amma idan kai kana da ilimin matakin kaga sai ka gano cewa to ina cikin hatsari kamar ana yi wa mutum ishara ne da cewa yana cikin danja saboda haka barin kauce je matakin mai hatsari kenan mai hatsari shine ficewa to kuma matakin ficewar kowa yana fita dukkan mun fita amana kowa wanda ya aure ya taɓa fita amana kowa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsa sai da ubangiji ya marwa ya ce inna sawwamatun qawwama kakka manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ficewa lokacin da aka yi wa nana Aisha radiyallahu anha kasafi yana idan ya shigo gidan sai ya ce kaifa tikum Allah sarki ya wance baya matan sunanta duk irin kaman da yake mata saboda haka ficewar ba yana nufin lalle ya zamanto saki ba wani lokaci zai iya zamanto a babban ficewa shine saki wani lokaci ya zamanto karamin shine ya zamanto mutum ya ji wani fa ya gundire shi ya ishe to alamomin da mutum zai gano shi ya zaga mutane suna rayuwa mace da miji suna rayuwa a gida ɗaya amma ba su haduwa ka bayyana abin da yake nufi ba su haduwa zai shigo gida ta san ya shigo ya shiga ɗakinsa ba za ta je ba wani kulawa ba wani suna rayuwa a gida ɗaya za su iya zuwa su kwanta in ɗakinsa daban ɗakinta daban za su iya kwana da kwanaki
ta ki shiga falansa ta kiwaye da ga cewa daga cikin alamomin cewa an fice shine za ka ga cewa mutum an je taro baya son a gan shi tare da matar. Inda za ta tafi unguwa shi zai dauke ta, in ta ce za ta tafi unguwa to a da lafiya ta zama shi kamar aibi baya son kusa da ita. Ba kamar wancan ba lokacin da yake kokarin matakin farko din ko duk abin da zai rinka gani aibi zai rinka gani. Wani lokaci yakan kai ga matakin izgilanci, wato wannan ya zama muni kenan. Kamar misali yana da sanko, shi da Allah duk sankon nan nasa sai zaman tuka ga tana dan yi mar dan izgilanci, wallahi kai musu yi mar kyau ba. A kamar wasa amma da gaske da gaske take waɗansu ma za ta rinka gaya ta fice kenan. Wannan yana da hatsari sosai, saboda daga wannan lokacin idan miji ya kai daga nan sai suke, ko idan ta kai ita ma ta kai sai ta suke, sai daga cewa sai ta furje ko ya furje, shikenan sai rabuwa ta zo. Amma ba wannan ya kamata yi ba. Hakikan lamari ka zo matakin da ya kamata ka dawo ne daga farko. Kamar mutum ne ya gama shan ruwa, kofin ya kare, me ya kamata yi? Sai ya kara dora. Ko kuma mutum yana da, kamar ka ce yanzu misali da muke amfani da batira na waya, ai batirin cajin yana kare, yana nufin batirin ya mutu sai a yi cajin ɗinsa. Ko kuma ya zamanto kana tafiya a cikin motarka sai zamanto man ya kare a cikin tanki, me ya kamata ka yi? Ka tsaya inda ake ɗurawa sai ka ɗura. Ko me da kake gani a yanayin akan sabunta shi. Wani yanzu idan aka kai har aka yi mahalin fita din nan za kuma iya dawowa sosai ga. Sau na ga ai malam abubuwa sun kwaɓe su rikice gaba. Ka dau misalin na Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi wannan abubuwan ai ta dawo. Komai ya dawo. Nana Hafsa bayan ta fita ta dawo. Nana Hafsa da ta gano waɗannan abubuwan ma har kyautar rana tana yi wa Nana Aisha saboda ta san matsayinta, saboda ta dawo da wannan karsashin. Wannan dawo da karsashin shine abin da ake bukata na yaya mutum ya kamata ya fahimci cewa wane akwai kuskure kaza da kaza da nayi, ko akwai yanda rayuwar suke, sannan in dawo da abubuwan yanda suke. Kuma waɗannan dawo da abubuwan ƙanana ne za a ga ce ana yi ana dawo da su, ana yi ana dawo da su, wanda da yawa daga cikin malamai kawai abubuwan suna da yawa misali wanda suka yi rubuce-rubuce. Amma yanda nake faɗa nake cewa wato mutum ya fahimci kan cewa to yanzu da wani yare zan yi magana. Imana wasu misali za mu ɗauka malam da ganin yadda mutum zai dawo, kamar da kace mutum zai sake yin caji ya dawo baya saboda ga cewa ya kawo karsashi a cikin ainihin wannan rayuwa. Malam kana magana akan waɗannan matakai na ainihin soyayya ga kuma da aka yi abubuwa suka rikice aka yi marhalan matakin ficewa. Su malam wasu hanyoyi ne za a bi domin a ga cewa an dawo, saboda ka ce ficewa babba shine a yi saki. So gudun cewa a kai ga wannan marhalan ga wannan matakin, su wani hanya za a bi domin a ga cewa an dawo baya? Wato na farko ka fahimta cewa yawanci za ga waɗansu bayan an yi saki za ga da na sani na biyuwa yana gaya maka labari ne guda ɗaya cewa akwai wannan soyayyar. Kamar yadda misali a farko, wato bambancin cewa wannan chemistry din, wato shi wannan sinadarin da yake zamantowa shi ne ke ja chemistry of love da suke cemar da psychology, wato idan ya fice to a lokacin kuma za a fuskanci, saboda ita soyayya ba daidai ba ne mutum ya ce hanyar da ni nake tunanin abinda nake tunanin soyayya ba lallai ya zamanto shi ne tunanin soyayya ba. Nakan ba da wannan misalin wato mafi sauki, ba mun ce za a iya dawo da cajin mota abin nan ba, cajin waya ko kuma za a ƙara ɗura wa mota mai, to sai zamanto man da kake amfani da tun da ka dama ka siyo motar, sai zamanto tana amfani da fetur, kai kuma kake zuba mata gas, ya samu motar za ta lalace, za ta mutu. Ko kuma wadakila wannan motar ko kuma wannan injin da ba wai da gas yake amfani ba, da fetur yake amfani ko da kananzir, sai kuma ka zuba mar fetur, kaga motar za ta mutu, injin zai mutu. To idan kana son ka dawo da wannan injin, ko kuma idan ka fahimci cewa ba fetur ba ne, me za ka dawo ka zuba? Sai ka zuba man da ya dace. Ko idan ka zo misali ka dau waya, cikin wayoyin nan akwai Samsung, akwai wacce tsaya ga sunan dai kala su, sai ka dau cajar wata wayar na wani kamfanin ka jona wani kamfanin, ai ba za su yi ba, sai ka nemo na wannan kenan. To ashe kenan kana kokarin yanzu na yi kuskure, me zan fahimta? Na so in fahimci cewa wani cajar ne zai yi wa wannan daidai yayin da na zo ƙarshe, saboda idan an fice akwai abubuwa da yawa da za su faru.
idan akwai mana sai bayan da aka fice sannan mutum sai ya zo kuma ya yi karatun ta ya gane cewa a'a dama yana son ka to bisa da bai san hakan ba har kai ga ainihin ficewa ficewar ayi shi ne ce maka biyu ne akwai babbar ficewa wanda da saki ai za ga waɗansu ba sa soyayyar ba ta dawowa sai bayan an yi saki to kenan wannan ce akwai gundura kenan an kusa da juna kenan har ya kai ga har kai aka yi wannan saboda ba yi abin nan saboda ɗabi'a ce ta dan adam kamar yadda na gaya maka cewa komai yayi sama ka'idar Allah sai ya yi ƙasa to saboda haka yanzu ya yi ƙasa ya za ka yi kamar da shi sama yanzu abin da yake gaban mutum kenan saboda haka ya zan yi in gano waɗannan kurakuran kuma batir ba zai daina yin ƙasa ba a sake caja shi ka gane haka kuma rayuwar aure za ta ci gaba da kasancewa yau in an yi kuskure za a gyara yau za a yi a gyara yau wannan naga cajin nan saura tsinke daya kamar yadda misali suke faɗa barin je in kara ya zama to tsinke 5 din ne ya cika yau ya zama 3 me ya aka yi na bashi ya zama 3 akwai abin da ban yi ba kaza misali mafi sauki da zaka gane kuma waɗannan yadda zaka dawo da waɗannan abubuwan yayin da ka bar bokiti a famfo sai ruwa yake dugwa dis guda ɗaya dis guda ɗaya ka bar wannan bokitin washe gari in kawo sai ka tare ya cika idan ka kashe famfon gaba ɗaya ka bar bokitin in ka zo da safe sai ka tarar babu komai to wannan ɗigowar da kake rainawa misali kake tunanin cewa su mutum yake bari lokacin ta'awud lokacin da ya zama to ya saba saboda yana tunanin yanzu ai mun zama ɗaya mun zama jiki me bukatar sai na canza saboda haka ka daina yin wannan ɗigon kana tunanin ko ka daina ɗigon kana tunanin sai ka sa wani zai rinka yi maka tunanin cewa ai sai na samu dama zan yi mata kaza babban abu to baka bukatar babban abu wannan dugo bai samu daman bai karamin ba bai babban ba to yanzu sai ka dawo sai ka rinka yin dugo saboda ba ka saba ba saboda mata da maza za su rinka kukaci to ita sai ta rinka tunanin har yanzu mu yara ne za a rinka tunanin rayuwar ta yarintar ake so kuma wannan ba mu muka faɗa misali mazala sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu sai game da Abdullahi dan Mas'ud Amina da yace ya ba Abdurrahman alkunyarsa ne ya kai baban Abdurrahman ala nuzawwijuka bikra ba ma aura maka wata 'yan budurwa ba to zakkiruka bi ba'dhi ma ba min zamani ta sake wato dawo maka da tunani fes sabo akan irin wannan abin da ya sami ka na rayuwarka saboda wannan rayuwar tana da muhimmanci a dawo maka da wannan rayuwar to ya zaka ka dawo da rayuwar kai wata ran sai ka ga ita matar taka bayan kun shekara 30 sai ta yi maka wani abu wanda kuma abubuwan suna da yawa wataƙila turare ne ka taɓa saya mata sai ta je ta siyo ta sa ta zo ta gyara ɗaki irin yadda amarya take gyara ɗaki kun shekara 30 zai kawo kun shekara 50 kenan kana shigowa ɗakin me zai baka sai ka tuna wannan sai ku yi dariya ku yi wasa da dariya to wannan wasa da dariyar shine zai ƙara wato dawo da waɗannan abubuwan a hankali amma yadda kake tunanin ci mu wuce wannan abun da kunya ma yanzu a ce muna yin kaza da kunya in ce kaza kakkamanta cewa yayin da kake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar na Aisha yana shekara 50 Allahu akbar gaskiya ya haura shekara 50 ake girman da zaka yi yawa saboda kaga kana maganar misalin shekaru ne kaga wannan ya dace kai tunanin cewa a kai dan shekara nawa ne da ba za ka yi wannan abun ba ko ita shekara nawa ce da ba za ta yi wannan abun ba shi yasa aka ce namiji gwargwadon yadda yake ji a jikinsa shi'ur ɗinsa ita ko mace yadda ta fito za a ga ci a ƙabilun da ba mu ba za a ga mace 'yan shekara 60 ta yi ado ta sa jan baki ta gyara gashinta ta yi wayi wanda mu a wajen mu ce mu wuce ba wuce ba saboda abin da ake nufi shine ya za a dawo da wannan karsashin ya ɗan ji wasa ne ya yi shi abin da ake magana shine mutum ya zamanto ya ji cewa wannan an dan samar farin ciki an dan tunamar da an ɗauko shi yasa misali ko kanshi ko wari ko kaya ko tufafi in mutum ya tuna wanda a ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga sarkar na Khadija radiyallahu anha a wuyan a lokacin da aka bada fansa na Uthman ibn al-As lokacin da aka kama shi a cikin fursunonin yaƙi hawaye sai da ya zo mar ba ta duniya saboda an tuno mar da a yanzu mutane nawa ne zaka ji cewa kai wallahi da ka sa kaza din nan sai ka tuno mana lokacin muna kaza da kaza to tunatarwa shine zai dawo amma akwai abu muhimmi da ake kuskurewa wanda shine yafi komai dawo da waɗannan abubuwan in fahimci
me kace mun ma ni ma fahimci abin da ce maka wanda shine caji me zan ce maka me zaka ce mun wanda shine yaran yare da kake magana me yaran ka mun zo wani gaba mai matukan muhimmanci amma ana tanna mu cewa lokaci yayi za mu bashi sai a majalisi na gaba insha Allah wasu kallon mu ku yi hakuri lokaci ne mana halinsa sai da Allah ya saki hada mu a majalisi na gaba za mu daura inda muka tsaya ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So